yanzu ga M4 ɗin ga wannan wanne ne za a ba bawan Allah ne da wa'azi a gari tun da wa'azi ne ko wai a bashi wannan M4 ɗin wannan ai 256 ne ba za ma iya bashi wannan na kake gani da dai jima dai bai da to ai ko me zai zuba dai anan ai ya zuba kuma duk wanda kake so ka siya mai ba na ji wannan haɗin kuɗaɗen ɗauka ba wanne wannan to ai ka ga wannan tana da nauyi wannan ma na da nauyi wannan ai shine latest shine 2025 shine ɗin wannan ɗin M4 gaskiya ne wanne ne za a ɗauka wannan za a ɗauka to ba komai tun da shi za a ɗauka akwai jakanta ma ita ga jakanta za a nuna mai da jakanta rike min nuna mai da jakanta take a matsayinka na sarki ai jaka ai ba za a siyan ma ba sai dai a baka shi a complimentary inda kai ma sadaka za ka yi ka ga ba za a yi a bakka kai za ka yi sadakan ipad ai ni ma na yi sadakan da ka shiga cikin lada ni ma in samu lada compound ko ga ka kai nan da kake ka sa ta haka riskanci ma ina ganin lada da ka ka sa ta haka kaga ita da wayan ipad ita da wayan kaga ka sa ta ko ina da office ko malamin ba dan birni ba ne haka ma zai amfani da kayan shi kaga ya zama mai lafiya na ga wannan dukkan wasu suna neman update a idan ba a buɗe ta sai an sa mata sai an haɗa ta da wannan da wifi ne network ka gane wannan gaskiya wannan ta yi ta fi to shi ke an gama